Assalamu alaikum. Wato mun kafa wannan kungiya ne a ƙarƙashin gidan Sarki Aliyu Daneji, wanda kuma ni ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ina da tabbacin cewar daman ya faɗa mana cewar wallahi ko abba ya tafi APC wallahi shi ba zai tau ba. Gaskiya don haka ni wannan ubannin ma da ya faɗa na ji, wallahi ina ɗaya daga dalilin da ya sa ma ni na ce ba zan yi wannan tafiya ta abba ba, saboda shi baya butulci, kuma idan ya ce zai abu zai, saboda haka ni wannan na riga na yanke, saboda haka mu mun riga mun jaddada bayan mu a wajen Aminu Abdulsalam Gwarzo Kwankwatsiya, ƙarƙashin Kwankwatsiya. Allah ya ba mu sa'a. Wannan kungiya ce ta magoya bayan gidan Sarki Aliyu Daneji, karkashin jagoranci ko karkashin tafiyar Kwankwasiya, Kano State Kwankwasiya Youth in Action, da muka kawo ziyara gidan Comrade Aminu Abdulsalam tare da jaddada goyon bayanmu ga tsarin Kwankwasiya. Insha Allah kuma za a cimma gaci da yadda Ubangiji. Aminu Abdulsalam ziyara ta musamman don jaddada mu bayan mu da tsarin tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.